To yanzu ga kuma labarin wasanni. Manchester United na duba yiwuwar raba Jamie Vardy da kungiyar ta Leicester City, sai dai kungiyar wadda masoyinta ke kira da Foxes ba ta son rabuwar dan wasan gaban mai shekara 35. Akwai wani rahoton kuma da ke cewa United za ta buƙaci Pierre-Emerick Aubameyang, dan wasan gaba dan kasar Gabon mai shekara 33. Kocin United Erik ten Hag na iya kyara Cristiano Ronaldo dan wasan ta mai shekara 37 ya bar kungiyar idan ya so. Dan wasan Sporting Matheus Nunes ya amince ya koma kungiyar Wolves kan euro miliyan 45. Chelsea ta shirya sake mika tayin fan miliyan 45 domin ɗauko Anthony Gordon daga Everton, bayan da tayin farko da suka mika kan dan wasan gefen mai shekara 21 ya gaza biya musu bukata. Marcos Alonso ya amince ya koma Barcelona daga Chelsea bayan da aka cimma yarjejeniya tsakaninsa da kungiyar ta kasar Sifaniya.